yadda kuka gani a wannan watan goman ƙarshe, 'yan shi'a suke cikin juyayi na kisan Sayyidina Hussaini. A wani lokaci kwatsam sai aka ga wannan jaruma wato Mummy Gombe ta wallafa wani abu a shafinta na Facebook inda ta rubuta labbaika ya Hussaini. Wani rubutu da Mummy Gombe ta yi ya dawo cece-kuce da surutan mutane dangane da shi, inda wasu ke ta suka wasu kuma yabo, wanda akasarin masu yabo ne 'yan shi'a ne. Kawun rubutun da ta yi na labbaika ya Hussaini a shafinta, wani mutane 1000 suka yi likin, 1000 suka yi comments a duk wannan rubutu nata da ta yi. Da yawa suna ta rubuta labbaika ya Hussaini da alamu haka yana nuna cewa 'yan shi'a ne, wanda wani kuma ya tura jawabin shi Abdul Jabbar Kano. Wani ma haka ce ni ba ɗan shi'a bane kuma bana goyon bayan ki fito kina ba da haƙuri dangane da abin da kika yi. Wato bayan ta yi rubutun ta sake wallafa wani ba shi tana ba da haƙuri, inda shi ne ce da shi baya goyon bayan ta ba da haƙuri dangane da wannan abu, inda wani ya ce kuma don ku tuma wanki kaza ta sha zagi da yabo dai masu yawa, inda wasu ke cewa daga yau suka dasa lamarin fara santa tana son Sayyidina Hussaini. Amma bayan ta sake magana ta musanta, inda ta ce ita ba yar shi'a ba ce. Daga ƙarshe ma ta wallafa rubutu ta ce bari kan ku daura haka, amma duk da haka ba a daina suka da zaginta ba. Kamar da gani wani koyon rafa cewa da yi masoyin ki amma yanzu son ki ya zube tun da na gano ke yar shi'a ce. Ta sake rubutu da take rubuta cewa taukanto da warwara ne ka kasance musulmi sannan ka ji cewa baka sa ahlul baiti, wanda ta nuna dole an dai kai musulmi ne ka yadda cewa ahlul baiti dole ka so su, wanda ita Sayyida Fatima tsoka ce na annabi, inda ta ce wannan layin ba a magana kai dai zala ne ko dan shi'a ko dan rika, matukar duka mangoran aqidu sun amince cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, sannan Fatima tsokar jikin sance, sannan kuma Imam Hussein jokin jikin Sayyida Fatima ce wato yarsa. To ba a bukatar wani cece ku ce da za a yi, sai dai idan kuma baka yarda da hakan ba to tabbas babu bukatar ma a ce kai musulmi ne. Ta sha comment daban-daban wanda bincike ya tabbata cewa wanda ya kara taimaka mata wajen samun fans musamman ta bangaren 'yan shi'a, inda suke ta cewa ai ko da mutum ba dan shi'a bane inda yana son halbaitu 'yan shi'a mu muna tare da shi. Wasu kuma suke ta zaginta da cewa ta koma shi'a. Shin al'umma musulmai, ti tambayar da nake so na muku shine shin san Hassan da Hussaini shi'anci ne? Kan dai abin da 'yan shi'a suke faɗa a wajen zanga-zangar su, wanda suke zaga suna rayuwar waka suna cewa Fatima ta wace ce, Fatima ta kowa ce, kun bar wa 'yan shi'a mun gode, Imam Hassan na wane ne, Imam Hassan na kowa ne, kun bar wa 'yan shi'a mun gode, annabi na wane ne, annabi na kowa ne, kun bar wa 'yan shi'a mun gode. Saka suna zanga-zanga suna rera wannan baitocin nasu. Shin an wa kada ku bari wani baitocin nasu su ringa bugan kirji suna cewa haka yake. To dangane da wannan baiwa Allah kenan Mummy Gombe dangane da wannan post inda ta yi na labbaika ya Hussaini a shafinta na Facebook. Ke ba yar shi'a ba ce, to shine dai nufin jama'a shi'atu Ali, ma'ana jama'a Ali ko mutanen Ali nan dai, wanda kuma shine babban baban Imam Hussein wanda kika ce ma labbaika ya Hussein jun. Wannan ne zuwan ka channel mu, kada ka manta ka danna mana subscribing da alman kawa da like da comments a wannan bidiyo na. Assalamu alaikum.